Assalamu alaikum. Sunana Ishaq Babangida Suleiman. Na ji daɗin wannan taro da muka haɗa na 2018. So Allah Ubangiji ya ƙara danƙon zumunci tsakaninmu. Allah ƙara ƙaro danƙon soyayya tsakaninmu da ku. Assalamu alaikum. Sunana Ahmad Babangida. Ina ma kowa ɗaukakin musulmai da kuma classmate na farin cikin wannan taro da muka kuma ina so kuma na ji farin cikin wannan taro matuƙa sosai kuma muna fata za a ɗaure haka. Assalamu alaikum. Sunana Suleiman Bishir Sadiq wanda aka fi sani da wani. A madadin ni da kuma mutane na ina yi wa ɗaukacin al'ummar mu barka da sallah, sannan kuma na ji daɗin wannan taro da aka haɗa kuma ina kira ga abokan mu cewa ko da wa mutum. Sunana Suleiman Adamu, wasu dai sun fi sani na da Carlos. Ina ma mutane kowa da kowa barka da sallah, yan uwa musulmai gaba ɗaya da 'yan 2018 da waɗanda ba 'yan 2018 ba. Allah ya sa yanda aka yi sallah lafiya, Allah ya nuna mu wata lafiya. Sunana Babangida Isiya. Ina wa daukacin al'ummar musulmi barka da babbar sallah, musamman ma classmate dina yan 2018. Ina kuwa fatan alkhairi, Allah ya bar mu tare, Allah ya ƙara danƙon zumunci sosai. Assalamu alaikum. Sunana Yusuf Rabiu Inkiya Y Alhassan. Ina wa al'ummar musulmai daukacin barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya tare da classmate ina wato 2018. Ina wa kowa barka da sallah da fatan Allah maimaita mana, Allah kuma ya ƙara haɗa kawanan. Assalamu alaikum. Da farko dai sunana Abdulkadir Siraju. Ina yi ma 'yan uwa da abokan arziki barka mu da sallah babba da fatan Allah ya maimaita mana ita lafiya cikin aminci. Assalamu alaikum. Sunana Dabila Kabir wanda aka yi sani da Jijiya. Assalamu alaikum. Da farko sunana Yakuba Isa Inkiya mai saje. Ina mai yan uwa musulmai da yan 2018 din. Assalamu alaikum. Sunana Usama Gambo wanda aka fi sani da lauya. Ina yi ma yan uwa da abokan arziki fatan alkhairi na murnar babbar sallah. Ubangiji Allah ya maimaita mana, Allah kuma ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum. Rajin Bismillahirrahmanirrahim. Sunana Abdullahi Tukur yan tumaki. Na miƙe domin in yi jawabi na godiya da kuma jaddada murna ta sallah ga ɗaukacin al'ummar musulmi, musamman class of 2018. Ina maku barka da sallah, musamman waɗanda ba su samu halin zuwa ba da ma kuma waɗanda suka samu halin zuwa. Ina mai ƙara jan hankali gare mu da cewa mu ƙara haƙuri da juna, kanan kuma mu ƙara juriya da juna, saboda haƙuri shi ke kawo wani ci gaba kowane iri ne a cikin al'umma. Shi ke kawo ci gaba, shi ke kawo wadatuwa, shi ke kawo yalwa, shi ke kawo kuma komai da ka gani a cikin rayuwa. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara haɗa kanmu. Daga ƙarshe ina mai ƙara kira ga ɗaukacin al'ummar musulmi cewa ita sallah biki ɗaya ce